Idan mutum ya raina maka hankali, kake so ka ce da shi, ba fa jiya aka haife ni ba, da Turanci, za ka iya cewa, I wasn't born yesterday. I wasn't born yesterday. Kana nufin, ba jiya aka haife ni ba, wanda hakan yana nufin, I am not stupid. Ma'ana, kai ba wawa bane kenan. Idan kuma kana so ka ce, ka wuce iyaka, misali, mutum ya ɓata maka rai, ko ya ƙetara wata iyaka taka da baka so kowa ya ƙetara maka. Kana so ka ce ka wuce iyaka, to za ka iya cewa da shi, you crossed the line. You crossed the line. Idan kuma kana so ka ce, kada ka juya magana ta, misali mutum yana so ya juya maka magana, kana so ka ce, kada ka juya magana ta, za ka iya cewa, don't twist my words. Don't twist my words. Ga mutanen da suke so su iya magana da Turanci ko suke so su iya karatu da rubutun Turanci ko karatu da rubutun Hausa ko da baka taɓa shiga makaranta ba, ka ɗauki namba ta akan sikirin ko kuma ka duba profile ɗina, ka ɗauki namba ta iya ta WhatsApp ne kawai ake yin magana ban da kira.